ga kudi zanna da mulki Zanna Allah gatan mai gida na hamshaki Zanna Allah ya fi su yunkura dai ga muzaki Yaye su da Allah duniya na yayinka Zanna kowa ya shaida kai muke masan barka Zanna nima na gode masada sun sha kunya Zanna sun bar jayayya arzikin ka yi mana rana Zanna nima na karba Muhammadu kwala gwangewa Kowa kuma sun karba farta bagun talakawa Muhammadu daga Ali zannan biyu na gaishe sannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatanka Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan ni da farko bismil ilahi Allah gatanmu Zanna Allah gatan aga zamana lillahi karka bar mu da wayanmu Zanna Allah gatan inna kira ka wahabu komai na so na samu Zanna Allah gatan ga bashir bawan naka rabbi hore man waka mai gidana zan gaida Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan ga salati na yau dubu kafin in shiga fada Zanna Allah gatan Muhammadu daga Amina na rike babban shaida Allah gatan ai kake farkon ceto ni ka cece ni na fada Zanna Allah gatan nufi na aljanna dan Amina ka je fani in na huta na gyara Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan sannan bihita ga Ali ga masoyinka da waka Zanna Allah gatan ni bashir ne SK fa nazar ya mai kaunarka Allah gatan yara zama dai saraki duniya na rayinka Zanna Allah gatan sannan amanar Idrisa mamman durkwa sardaunan biyu zaki Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan a kashin bugu na kashi ne mai gidanmu Idrisa Zanna Allah gatan baba mamman durkwa ne mai gida ga garagasa Allah gatan sardaunan biyu mai gidanmu gaisuwa basayinsa Zanna Allah gatan Idrisa mamman durkwa yanda kai ke taimakon mu kai ma ala taimake ka Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan duniya makaranta ce wataran si labari Zanna Allah gatan Bani gidan sanata Abdul Ahmad nan gida kairi Zanna Allah gatan suna da halin alkairi zanna ka abal labari Zanna Allah gatan mai gida walin ningi tambura ce ta alkairi dole sai ne maka waka Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan ga kiɗa na musa mulki sai na hada da sarauta Zanna Allah gatan Muhammad zanna na biyu can gida na yi zan huta Zanna Allah gatan ga kuɗi zanna da mulki ilimi ka cancanta Zanna Allah gatan zanna amanar Ibrahim Musa tumsa gwani na zamna ka kira da magana Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan zanna ɗa ne ga Aliyu mai gida da halin girma Zanna Allah gatan Muhammad ga ka akwai far'aka na ga ka da alfarma Zanna Allah gatan zanna ga ka akwai kirki ga ka mai san al'umma Zanna Allah gatan zanna amanar muku tari honorable bai tara yaushe za ka kai na magana Zannan biyu dan Ali mai gidanmu Muhammadu jikan Ahmadu zanna Allah gatan mu gangara can da sarkin bi ikon Allah Zanna Allah gatan Alhaji Umar Mustapha Aliyu bawan Allah Allah gatan gaisuwa nake CEO in ga zumunci na kulla Zanna Allah gatan sarkin
biyu dan baiwa ne zanna ya ce in doka sarki ka sa albarka. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Dole ne sai na doka zana gaida mahaifinmu. Zanna Allah gatan. Baba Alhaji Aliyu baba kai ne bangonmu. Zanna Allah gatan. Hajiya Habiba uwa ce kaji karshen gatanmu. Zanna Allah gatan. Hajiya Habiba kin wanke dan kin sa albarka ga duniya ta karfa. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Ya Rabbana tutal mulku rabbi barni da mai bani. Zanna Allah gatan. Wanda ko a cikin taro in ya ganni ya nuna sani. Zanna Allah gatan. Sannan in har na koka in ya ji sai ya dube ni. Zanna Allah gatan. Sana amanar Honorable Abdurrahman kawu turakin Sumaila. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Sannan mata ke goda ni kwa sai dai na yi waka. Zanna Allah gatan. Kiwa ke da rikon nama turmi sha da kake ɗauka. Allah gatan. Muhammadu zanna ka sanni bana halin hankaka. Zanna Allah gatan. Sannan ga Honorable Abdullahi maji kiran gwandu mai gidana ne. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Ga Muhammadu dan Ali zanna sannu uban gayya. Zanna Allah gatan. Masu sara sun sara sun gaza ba da hayayya. Zanna Allah gatan. Naga Alhaji Ibrahim ka tafir baba hamayya. Zanna Allah gatan. Michelia Westlink namu iyalan daidai ne mai gidana kashana. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Mai kudi ke sha'aninsa duniya na yayinka. Zanna Allah gatan. Ga Muhammad dan Ali biyu kowa ya san ka. Allah gatan. Babu dungu halinka al'umma na ta yabanka. Zanna Allah gatan. Tun daga Justice Ibrahim auta madakin biyu zanna da alkhairi. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Kuna ji daga ni na ku Bashir Eskefa Zaria 08030660794 nake cewa a ci gaba da saurare lafiya. Mutane rahama na rabi in kalka huta. Zanna Allah gatan. Injiniya Ibrahim wakil baba foshuwa. Allah gatan. Mai gida Ishiyaku MD nake gaidawa. Zanna Allah gatan. Mai kat Najeriya Limited ka san da ku aka harka Allah ya kara zumunci. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Kaga Alhaji Bukar makuntur mutumin kirki. Zanna Allah gatan. Sannan biya shaida mu ina gan ka zan mamaki. Zanna Allah gatan. Kaga Audu Inu wa gaisuwa hamshaki. Zanna Allah gatan. Tunda na san baba gana boxi Bashir na gode Allah ya kara amana. Sannan biyu dan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Uba Garba Aminu ya moloniya na gode. Zanna Allah gatan. Sannan biya shaida mun ya ce kana san barka. Zanna Allah gatan. Abubakar kyari firzo dole na yi san barka. Zanna Allah gatan. Albarkacin zannan biyu Muhammad
biye daga aliyu ne gaisuwa ta musamman. Sannan biye ɗan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Kaga Umar waziri kumo fatan alkhairi. Zanna Allah gatan. Kaji fiye na president Allah ya yi da buri. Zanna Allah gatan. Honorable sai kayi muna ta fatan kairi. Zanna Allah gatan. Da kai da zanna na furta Allah ya ƙara zumunci ya bar zama na amana. Sannan biye ɗan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Naga Alhaji Bala Bafalami dan matasa. Zanna Allah gatan. Gaisuwa ce ta zumunci sannan kaji inda na dosa. Zanna Allah gatan. Na gaishe da Muhammad Baba manajan banki. Zanna Allah gatan. Sai na gaishe da Comrade Musa ya kala wani Allah ya ƙara zumunci. Sannan biye ɗan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Sannan na san Ibrahim wala ɗan Alhaji naka. Zanna Allah gatan. Sannan bihi ya shaida mun ya ce na daɗa gaishe ka. Zanna Allah gatan. Sannan bihi ɗaga Ali ɗan Habiba a gaishe ka. Zanna Allah gatan. Sannan ka ce ma Yusuf Yunusa ɗan yaya naka ɗan majannin gina gode. Sannan biye ɗan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Yanzu gida ne zan koma gaida Alhaji Atiku. Zanna Allah gatan. Galadiman ko joli kenan da amintanku na sanku. Zanna Allah gatan. Sannan bihi ikon Allah na ga Allah na sanku. Zanna Allah gatan. Gaisuwa zan ga Awatik sannan na ce Maryama su ma suna da zumunci. Sannan biye ɗan Aliyu mai gidanmu Muhammadu, jikan Ahmadu zanna Allah gatan. Zan na kai ni gida in duka na gaida matan kirki. Zanna Allah gatan. Hajiya Awatik kenan wanda mata ba su hana ki. Zanna Allah gatan. Awatik amanan Maryam gaisuwa gum gam zaki. Zanna Allah